Gerawa, gerawa. Alhaji Habibu. Na'am. Sama. Baka da mu. Barka da zuwa. Ina gajiya. Lafiya lau wallahi. Ya aiki. Wallahi da godiya mun gode Allah. Madalla. Sannan za. Habibu Yahaya. Ciwo. Ciwo. Ciwo ne. Ciyaman. Ciwo. Kuma me ciwo? Ciwo ne. Kamar abin da aka rubuta CEO ko? Auto. CEO ne ashe. CEO ne. Sarki to ka san ai ku UB kuka yi mu kuma UPE muka yi. Na'am. Shine abin da yasa. Allah ya taimake ciyaman. Na sha wahala, na yi garauniya. Na'am. Kan gano gurin nan. Gerawa. A nesa dai ina gani. Na'am. Gerawa TV irin abubuwan da ake gabatarwa. Na'am. Na ce Allah da sai na binciko gidan talabijin din nan. Gerawa studio. Yau gashi na gani a ciki. Na'am. To. Alhaji Habibu. Na'am. Abin da nake so in sani. Na'am. Wai da me kuke gabatarwa ne? To wannan gidan TV namu mai albarka. Muna gabatar da abubuwa da yawa. Sosai da sosai. So abubuwan da muka fi gabatarwa shine muna gayyato manya-manyan sanannun fuska wanda suka shahara, kawo irin mutanen ku 'yan wasan Hausa, muna gayyato su muna tattaunawa da su mu ga cewa wanne irin gudunmawa suka bayar a rayuwarsu daga tasowarsu. Babban abin da muka fi kenan. Sai abu na biyu, muna gayyato malamai mu tattauna da su domin wa'azantar da mutane kuma su ilmantar da su duba da yanayin yanda rayuwar take tafiya. Sannan sai abu na uku, muna gayyato 'yan siyasa da dukkanin wani wanda yake da wani abun faɗa muke ganin cewa ya hidimta ma mutane ko kuma ya hidimta wani abu da yake taimakon al'umma, ko da baya taimakon al'umma zai taimaki al'umma gaba, muna gayyato shi mu tattauna da shi mu ji wanne hanyoyi aka tsinci kai a wannan abubuwa. Sannan kuma abubuwan da muke yi, muna yin karɓan tallallika kamar irin kawo irin gidan biki, duka dai wani abu dai ko fati ne da sauransu kana so a yi maka bidiyo ko kana da wani talla na wani abu da kake so a sa duniya ta gani ka samu jama'a, shi ma muna karɓar wannan jam. So dai har yanzu dai kuma muna kan tsare-tsare da dukkanin wasu ƙofofi da mun samu insha Allah a cikin wannan tafiya ta muna ƙoƙarin mu ga cewa mun saka su a ciki domin mu taimaki al'umma kuma mu taimaki kanmu mu ma za mu ce. Wannan gaskiya ne. To amma Habibu akwai wani abu guda ɗaya. Na'am. Idan ina bibiyar ka a cikin waya. Na'am. Ka fahimce ni? A kafar sadarwa. Na'am. Kana koya wa wasu abubuwa. Na'am. Yadda mutum zai samu kuɗi. Na'am. Wannan zashiri gaskiya ne wannan. Ka fahimci wani nan? Na'am. To wai wannan abun. Na'am. Idan mutum ya tsaya. Na'am. Ya koya kuma zai amfana da wannan abu? Sosai ma kuwa. Ai da yawa da dama ni ka taɓa min ma inda yake min kaikai. Madalla. Da yawa da dama mutane har gobe ko in ce har yanzu zuwa goben gobe, wato wasu suna ɗaukar wannan bayani da ake yi tatsuniya ne. Menene yasa mutane suke ganin tatsuniya ne wannan abun ba gaskiya bane? Saboda mafi yawanci mu irin abubuwan da muke kawo abubuwa ne wanda hankali baya iya ɗaukar su. Me yasa na faɗa ka? Saboda yawa da dama mutanen mu ba su da ilimi akan irin abubuwan da muke kawo. Shi yasa har kullum muke ba da shawara kada ka karyata in ka ji an faɗi wani abu da ake samun kuɗi da sauransu. Abin da yake ba mutane mamaki, ka san Bahaushe ya ce ba ka sa ba wai ba za ka ɗauka ba. To wannan mutane sun kafe akan wannan, wanda kuma a yanzu a zamanin da muke ciki kowa ya riga ya sani yanzu harkan intanet ita ce akan gaba a duk duniya. To saboda haka shi wannan musamman yanzu abubuwan da muka fi tallata kwanan saboda muna yin abubuwa daban-daban a amma abubuwan da muka fi tallatawa yanzu su ne za ka ji muna faɗan da WhatsApp za ka iya samun kuɗi a rana 5,000, 10,000, 20,000 ya danganta da fahimtar ka da abin. To za ka ji muna tallata amma da yawa da dama akwai wanda za mu haɗu da su ce wani na ganka kana talla ana samun kuɗi da wani ce kwarai ko gaskiya ne. To in ka ne muka ce baka lokaci na yin ce ka same ni a inda ya dace ko kuma a inda ka je za ka samu hanyar da muka yi bayani inda za ka yi cikakkun bayani in kana da interest. So babban abin da yake cutar mutane za su ke ganin ƙarya ne irin wannan abubuwa, kai ne za ka zo ka ce jama'a masu so su samu kuɗi da abu kaza
a ga wani guri da za su je ko group ko YouTube su je su kallaci bidiyo wanda zai zama yayi guiding nasu ya zama malamin su, ko kuma wani WhatsApp group ko WhatsApp channel ne ko Telegram channel ne ka ce mutum ya je shiga, shi fa abin da zai iya jin ba zai iya zuwa ya aikata wannan ba. Kaga za mu dade muna karyatawa abin da kuma ba mu je mun bibiya ba mu je mun bincika ba, za mu ci gaba da karyatawa saboda ba mu so mu sanya yake ba. Amma dukkanin wani abu babban abin da yake cutar mutanen mu in za a zo a tallata abu, to abin da ya kamata ka fara bincika za ka. Idan na zo na ce ana samun kuɗi da WhatsApp, to sai ka ga me na faɗa da na ce ana samun kuɗi da WhatsApp. Zaka akwai hanyoyi da na bayani, zaka ga akwai hanyoyi da na bayani wanda zan ce je ka shiga group din link yana bayi domin ka sami ilimi. Ni din da nake wani abun fi sabilillah nake, kaga ba zan iya ɗaukar lokaci na wai wa mutum ɗaya ka zo in ke cewa shiga nan fita nan shiga nan fita nan, haka ba zai yi ba. To amma wato Habibu, na'am, ni jiyau ne ko ce ni ganau ne ba jiyau ba. na'am, lokacin da na fara zuwa nan, na'am, kafin in zauna na'am, mu fara wannan hirar, akwai wata matsala da ta sami na'am, ainihin kafar sadarwa ta. na'am, Daga zaman mu zuwa ɗan takaitaccen lokaci na'am, sai ka warware wannan matsalar. wannan gaskiya ne. To ka kamar ni yanzu wannan bayan da kake na cewar wani zai ce ƙarya ne, na'am, to ni na faɗa cewar ganau ne ni, jiyau kuma ganau, na'am, na gani kuma na ji. gaskiya ne. Saboda wato kamar yadda kake bayani, na'am, ilimi ne kuke koyarwa. gaskiya ne. Shi kuma ilimi dama ai wato kowa da irin tsawon gwadaban da zai bi, gaskiya ne. ya kasa ya tsaya nan. Wallahi Na ka bince ne. gaskiya ne. To ni abin da nake tunani, na'am, a cikin harkokinku da kuke gabatarwa, a cikin wannan ilimin da kake gabatarwa, na'am, kuna hira da jarumai, kuna hira da malamai, kuna hira da 'yan kasuwa, kuna hira da 'yan siyasa. To a cikin wannan hirar nake ga zai hana ku dinga tura wa'annan abubuwa ɗan takaitaccen lokaci kafin a wannan hirar. Na tabbata mutane za su yarda da abin da kuke gabatarwa. Kuma ai da yawa akwai wanda na tabbatar abokanka ne sun zo nan bukatar su ta biya, kuma kamar yadda zan ƙara faɗi ne, ina zaune da kai na ji ana bugowa waya, ai kaza da aka yi an samu buɗi, an yadda da abin da ka faɗa. Na fata da mai dole shawarar zan iya bayarwa a dinga tura abubuwan a cikin waɗannan shirye-shirye da kuke gabatarwa. Na tabbata mutane za su karɓa abu. Wannan magana da kai cewa akwai tsare-tsare da muke da shi, wato har kullum ina faɗa akwai wata hira da muka yi baya, ina ji za ta kai wata ɗaya a yanzu haka, wadda na ƙara yin jan hankali da ma menene harkan online. So ni abin da na fahimta da mutanen gaskiya abu dai wanda zai taimaki rayuwarsu musamman a social media ba shi suka fi so. Abin da mutanen mu suka fi so shine duk wani abu da ya zama na entertainment ko kuma shiririta. Ka fahimce ni? So har yanzu su fa mutanen mu ba su fahimci social media nan ba fa guri ne na neman kuɗi ba. Wani ma zaka ji ya ce shi ya shiga social media ne dan yayi nishadi. Amma Habibu, a bayanin ne da nake gaya maka, idan mutum yana shiga social media, misali Facebook da sauran bangarori, za ka ga turawa misali wani zai zo ya wani abu ko ya taimaki wani bawan Allah, maimakon ya ba shi kuɗi, irin abin da kake koyarwa mutane sai ka ga a game zai nuna masa kana da waya, ka mu gani shiga wannan game din, a nan zai ga wasu daloli sun faɗo cikin al'amarin. Warai da gaske. To yaya mutum zai yarda da wancan, ko ba zai yarda da ku abin da kuke gaya kuke faɗa ba? To ai ka san cewa na gane, ka san cewa kamar yana da maka magana a baya, mutanen mu sun fi son shiririta. Mu wannan kamar society namu ne, ka gane, mutanen mu ba sa son abu na ci gaba sai dai na shiririta. Yanzu ka kula mana a social media, ka kula mu yanzu a wannan zamanin na gaji, ko da yake a baya mun tallata abubuwa da yawa da dama suna bi mu, kuma har gobe wasu sun samu kuma ana kallon. Amma za ka ga yanzu ba komai ne za a zo a tallata ba wanda mutane za su amfana. Wani ma abun ba kuɗi mutum zai sa, za ka ga ba shi da biyu, amma da za ka yi wata shiriri ta ka posta, za ka dandana, za ka ga mutum 100,000 sun kai.
to har kullum na sha faɗa mutanenmu abu na ci gaba ba shi suke so ba, sun fi son shiririta. To amma insha Allah kamar yadda ka bada shawarar za mu rinka yin kokari, za mu fito da wasu salo da wanda dai duk da hakan da tunda dai duk abubuwan nan da muke zuwa mu tattauna akan ci gaban al'umma ne, kuma duk abin da ka zo kaga an zo an tattauna da mutum ana so ne yan baya su koyi da shi, tunda abubuwa ne masu kyau muke zuwa mu tattauna da gaskiya, wanda kuma a baya na bada dama na ce mutanen ba wai dole sai wanda ya sani ba, kowa in kana so mu shirya da kai kana da abin da kake so ka faɗa za mu iya amsa wannan ɗinka, ka zo mu tattauna da kai mu ji abubuwan nan naka menene gaskiyar abin da ya faru da kai, muna iya tattauna da kai, wannan ma duk muna yi. Wato alajabi kamar ƙarin bayanin ka wato ta ƙarin bayanin da kai akan ita kafar sadarwa. Wato shi ko bature da ya kirkiri kafar sadarwar nan ta bakin naka ba wai shiririta ya daure gindi ba a'a. Shi bature ya kirkiro ainihin kafar sadarwa dan amfanin al'umma da arzikinsu. Ƙwarai da gaske. Hankali na kullum yana koma akan yadda nake ganin turawa a game kawai. Ya a game. Abin ba ma wai a ta Facebook, a Instagram, YouTube, a game kawai. Sai ga mutum ya samu daloli masu ɗimbin yawa. Sosai ma kuwa. Shi bature kullum burinsa ya ga menene zai yi wanda zai sa hankalin mutane ya killace a samu salama da kwanciyar hankali. Sayin da aka ce garin Allah zai waye ka ɗauki wayar na tabbatar da akalla a kasar a rana ka samu 5,000 ma. Gaskiya. 5,000 gobe ka samu 5,000. Gaskiya. To Habibu ai ina gaba wanda zai ce maka zo mu je mu doke mutane ko zo mu ɗauki wannan kaya. Gaskiya ba zai tabbatar ba zai yi. Gaskiya ne kamar mun yi shiro wannan sosai na ƙara wayar da mutane kai sosai akan irin wannan. Madal to ni ina ga Habibu abin da ya dace lalle yanda Allah ya hore muku ilimin ku ko kuke ta kokarin wayewa da al'umma kai. A cikin wannan waya da kake gani. Kaga katon kashin gobara ne abin da ke bata bari hannu ne. Katon kashin gobara ya rike wayar naira 800 ko wayar naira miliyan 1 kawai abin da yake da ita a kira shi ya amsa ya kira a amsa. Bai da wata siga wai da zai nemi kuɗi da ita. A wannan abin akwai bacin rai. To ai har yanzu mutanen ma akwai wani kuskure da suke shi fa bature fa wannan waya Android wannan waya babbar waya da yayi ta bai yi ta ba dan ai waya. Ina aljabi har yanzu mutane abin da ba su sani ba wannan waya da bature yayi ta bai yi ta ba kamar yanzu kwamfuta ne an yi ta dan ai waya. To an zamanantar ma da mutane ya kai kwamfutar ka a hannunka. Yanzu a cikin wayan nan akwai website da zan nuna maka wanda daga watan da ya fita zuwa yanzu zan nuna maka cewa na sami kimanin naira miliyan 1 kuma ban sa sisi na ba irin kuma abubuwan nan da muke tallata. Yanzu amma me idan na zo social media na ce ga abin da na samu wani zai yadda? Ina sai dai wani katon kashin gobara yanzu yana nan da wata ta fita miliyan 2 ma. Aikin da yake da ita kurin ya kira a kira shi. To da za mu dawo bangaren social media da za a yi calculating din kuɗin da ya kashe a iya social media da yake shiga ya kalle ba tare da ya samu ko sai zama za ka kenan daga watan da nake gaya maka zuwa yanzu ya kashe akalla naira 30,000 in dai ma abocin social media. Ƙarshe ne. Wai da haka muna ba mutane shawara har kullun ka maganar da kai cewa ya kamata ake sirka a cikin program din insha Allah za mu yi kokari mu nazarci abin da ya kamata mu bi domin muna yi ne don al'umma su amfana da abubuwan. Wato kuma muna ba da shawara dai again. Mu mata bangaren mu za mu wankan tsarki. Mu ga yadda lalle za mu zo. Domin duk gurbin da aka ce ainihin guri ne na haskawa al'umma. Wani haske ne da za a samu karuwa. Haska musu gobansu. Madalla. Don Allah ya da mu yi alkawarin nema za mu zo mu dungumu. Don mu zo mu ƙara wayarwa da al'umma kai. Wannan shine alhamdulillahi akwai cibiyoyi ko gurabe na rediyo. Misali zan gode wa mai girma
Dattijo Adahama wanda yake da gidan rediyo na Jalla rediyo. Kullum burinsa a yi siyasar tattalin arziki da zaman lafiya. Kaga wannan ai ba karamin alfanu bane. Gaskiya ne. To in Allah ya yarda ita kanta Gerawa studio za ta kafa sahu da wancan gidan rediyo na Jalla rediyo da Dattijo Adahama. Lalle za mu yi wankan tsarki mu ga mun zo mun daɗe hankaɗawa don mutane su gane. Wannan gaskiya ne. Yau a duniya babu abin da ke bukata irin zaman lafiya. Gaskiya ne. Amma fa zaman lafiya ba zai samu ba amibu. Dole sai aljihu ya ɗauka. Wannan gaskiya ne. Duk wannan shirri ta da kaji ana yi yara su yi waya a kashe mutum akan waya a tsallakawa mutum katanga a kare ka a hanya a ɗauke ka ce sai an biya miliyan kaza. Wallahi duk talauci ne ke kawo. Wallahi shi. Na ga ya dace yanda na zo na ga filin talabijin din naka. Tsarin da aka yi na kayan aiki. Ai ko gwamnati. Habibu wallahi sai haka. Gaskiya ne. To mun yi alkawari insha Allah rabbi za mu zo ba dare ba rana za mu ci gaba da haskawa mutane. Lalle gurbin nan akwai karuwa. Gaskiya ne. Kafin mu tashi. Ka buɗe min wani feji na kullum zan samu naira miliyan 2. Insha Allah za a buɗe maka. Insha Allah za a buɗe maka. Masha Allah. Za a buɗe maka. Insha Allah. Sannan a page din da muke dora wannan abubuwan namu na harkar online. Shi ita tashar mu muna da tasha a YouTube mai suna King of Digital Wave. Sannan muna da ita a Telegram shi ma King of Digital Wave. Sannan kuma muna da group a WhatsApp channel shi ma na da kusan mutum 10,000. Shi ma anan muna koyarwa shi ma King of Digital Wave. Sannan kuma a tashar mu da muka fi bukata a tallata mana shine wannan tasha ta mu ta Gerawa Studio domin ita ce sabuwar tashar mu wadda muke ƙara wayar da mutane kai kamar yadda ka ba da shawara insha Allah za mu ke sirka abubuwan mu na online duk da dai tashar su daban amma za mu ke dan ƙara wayar da mutane kai domin ci gaban al'umma. Wannan tasha ta mu ta Gerawa Studio insha Allah muna kokarin faɗaɗa abubuwa da dama wanda ma ban ambata maka ba insha Allah duk wani ci gaba mu dai shawarwarin da muke ku ne tsofaffi a cikin wannan an gama insha Allah gaskiya duk wani abu da ake ganin zai kawo mana ci gaba a cikin wannan gidan TV namu mai tarin albarka Gerawa Studio to muna marhaban da kuma muna so a kawo mana shi jam in Allah ya so ya yi wani da ke alƙawari za ka yi mamaki yanda za a yi wannan tafiya insha Allah Allah ya sa idan na tashi neman wannan gidan talabijin ya zan na taho daga cikin ko ina ko birnin Kano ko Kaduna ko Zaria ko ina a ina samu wannan unguwan. To wannan gidan TV namu yana Ring Road Hotoro Yan Musa Plaza. Sannan kuma a duk inda kake a faɗin duniya ba ma wai Najeriya ba faɗin duniya za ka iya zuwa Google Map ka rubuta Gerawa Studio. In ka rubuta Gerawa Studio a wannan me yake suna Google Map zai kawo ka har nan inda muke zaune. Sannan kuma a Google Map din za ka iya samun number wayar mu. Sannan kuma za ka iya zuwa YouTube channel ɗinmu za ka iya samun a cikin YouTube channel ɗin namu za ka iya samun account namu Instagram ko kuma ka je Instagram ko Facebook duka muna da channel wanda za ka yi magana da mu mai suna Gerawa Studio. Masha Allah. To in Allah ya yarda wannan al'amari kamar yadda muka alkawari za mu ci gaba da bazawa duniya. Gerawa Studio. Gerawa Studio. Alheri ba? Alheri. Gaskiya ne wannan al'amari. Kullu yomin kamar yadda nake faɗi ba zan daina faɗi ba. Zaman lafiya baya faruwa sai ciki ya ɗauka aljihu ya riƙe. Gaskiya ne. Gerawa ta fito ƙarara ta nuna duniya cewa zaman lafiya take bukata isamu tsakanin al'umma. Gaskiya ne. Duk wani abubuwan da ka faɗa kafofin da ka faɗa Alhaji wato kafofi ne wanda in har mutum ya bi su zai samu karuwa. Warai ma kuwa. Ko mace ko namiji yaro ko babba. Ba ka riƙe waya gungurin a hannunka ba. Ba ta amfana maka komai. Ba ta ka da komai ba. To ka zo ka zauna inda aka faɗa ɗin nan mutum ya shiga ka bibiya. In kana da tambaya sai ka
akwai hanyar da zaka bi ta comment section ko ta namba miya kaza zan yi kaza dan yi kaza wannan gaskiya idan har ne ba to sai ka ce kariya ne gaskiya amma idan har yayi gerawa ta biya ka to Allah ubangiji ya bada sa'a amin summa amin muna godiya ce kare ruku da wannan amin summa muna godiya ce fada dashi amin ya hayyu ya qayyum Allah ya kare taimaka muna godiya sosai zamu bi duk yanda zamu bi mu ga yanda zamu yi alhamdulillah Allah ya saka a huta lafiya nagode Allah ya bada sa'a nagode amin summa amin amin madalla nagode ce madalla yanzu Isra'ila zan tafi Isra'ila zan tafi yanzu zan je raba su fada nan da suke so nake in je raba su yanzu nan chairman